ashe duniyar tabawa ce yan uwana, na fi so na je gurin da ke san ganina. Raba duniyar ga kayi mini komai, ka bani ka ƙara bani kayo mai da na ji sun shigo wanda ma a san mai, duk wanda ya yi zagi garan ba komai, hakan ma ai nasara ce a gurina. Lokacin da har na ɗauko tafiyata, ina ta ƙoƙarin in tsaya da gabata, da suka gane ƙwarai zan musu rata, su suka kama sake-saken mini keta. Allah ya tsaron waje har da gidana, kama da wane na ga aibatawa ne, ga lokaci ana faɗa bago ne, ni ko tafiya nake tamkar ɓauna, wata ran da kansu sai su yi kirana. Zafi yayi zafi sun hangi da rana, su yi biɗar wani abu daga guna, zan ba su ko da shi kenan a jikina, tunda a raina na aje su yan uwana, hakan bai saka na janye su jikina. Na sha rayuwa ta kunci wayo ni, na rasa lokacin wanda zai kamo ni, ga 'yar basira rabbi sarki ya bani da 'yan kudin da zan sa ajiyo ni, da hakan ubangiji ya yi mini suna. Fagen nema an san ni ba daga nan ba, sana'a ba wacce zan je banyo ba, ni da in je roƙon wani ba zan yo ba, na zauna a bani san bai dace ba, zuciyata tana tsaye ba ta mace ba, na ja dukkanin mutunci a ganina. Allah ya tsare mutum sharrin harshe, ka yi amai da kanka sai kuma ka lashe, kamar gini ne inda toka zai rushe, baba abin da za ka yi in ma kushe, lokaci idan ya zo zan ta diyana, ka ba a san ni kar ka bushe ni da bura, abinda babu amfani ma kai shara. Allah ya tsaya min yau na yi shura, na yi riƙo da Mahamuda ɗan Amina, ni Allah guda na rike zai yi min baiwa a cikin kwakwalwa ya samin, zai bani wanda nan gaba zai kama min, bana bidar ido na ka hanji wani na, da nema da samu bare ma a kai mu, ina ma a ji mu, da koma a bi mu samu mu ba su suke mu so su, mu je mu gidansu, abin yayi muna layi siyo koyi, masoyayi kogon sanyi suwaye tagwaye. Ni na fi so na je inda ake rabarwa, wanda ya min a rayuwa ta ni ba ni mantuwa, samin ya san ka duniya na ƙara netuwa. Usman Zango Mix.